ƙarya ne a duniya a ce don ba wani ba za ka yi kuɗi ba. Ƙarya ne. Mahaifiyarka ma ta mutu kai arziki, mahaifinka ma ya mutu Allah ya azurta ka, balle don ba wani. Mummunan zato mutane suke yi wa Allah. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce dukkan ku kuna cikin tsiraici, ba wadda yake da ikon suturta kansa. Allah ya ce sai wadda na suturta shi. Allah ya ce ku nemi sutura daga gona in suturta ku. Jama'a kun ji? Kaga dai nan shi Allah da kansa yake gaya ma hanyoyin da zaka bi ka samu rufin asiri a gunsa. Ya ibadi, Allah ce ya ku bayina, innakum tuqti'una bil-layli wan-nahar. Tuqti'una bi ma'ana tuznibuna bil-layli wan-nahar. Allah ce kuna sabon Allah dare da rana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a. Allah ce ni kuma ina yafe laifi gaba daya. Amin. Amin. Fastaghfiruni. Allah ce ku nemi gafarata, aghfir lakum, in gafarta muku. Yana daga cikin mafi girman kofar rahama da Allah ya bar mana a buɗe malam, kofar gafara, kofar tuba da gafarta mana. Kofar tuba da gafarta mana yana daga cikin kofar rahama mafi girma da Allah ya buɗe mana, shine kofar tuba. Kofar tuba, kai sauri ka yi amfani da wannan damar, ka yi sauri ka amfani da wannan damar. Shekaran jiya waɗansu sun mutu, jiya waɗansu sun mutu, yau waɗansu sun mutu, yau waɗansu da su yi kwanan kesu, za su kwana gobe a bisnesu, gobe wasu da su mutu, har a zo layin ya iso kanka. Ya ibadi, Allah yake ya ku bayina, innakum tuqti'una bil-layli wan-nahar. Kuna saba ma Allah dare da rana, cikin dare kuna yi, cikin wani kuna yi. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a. Allah ce ni kuma ina gafarta laifi baki daya. Fastaghfiruni, ku nemi gafarata, aghfir lakum, in gafarta muku. Yana daga cikin ayoyin da yanzu an ramma ya karanta a tilawa. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق